soyayya soyayya menene soyayya inda ba yarda ba yarda menene soyayya inda ba yarda ba menene soyayya inda ba yarda ba to menene soyayya inda ba yarda ba mai yin kauna in za kai kai ne to sadan ba soyayya riga ce mai sakan jura zawa soyayya sa'a ce ka dace kuma ni na san cewa yi ba ce ina kuke yau sakon soyayya ne zan bayar awwal ga Fatima soyayyar ta kai in koyar labarin soyayyar ayya kai in bayar ka tsari da mun so kun san riba ce mai girma ku jiga awwal ya samu murna ne masani ma to Fatima da ya alƙawari so yau ya girma soyayyar teku ce Fatima kan kiya haukace in ba ki yayi babu shi ke ma kin san ke ce guda Fatima daure dan tsaya komai ki faɗa zai siya awwal na so da gaskiya aure ya nufa zo tausaya ke ce sanyin zuciya kyauwa ne zinariya zara dole samaniya Fatima ke ce tauraruwa an ce min kin yau fice cikin mata ke zara ce kwalli kike wan ado da tsafta Fatima in kin yi ba yake awwal ya ce a gaida ke soyayya ta ki bai sake Fatima ta take yake yi dan Allah kin ji to tsaya to awwal na da kyan hali Fatima so zai tattali zahiri ki rikon amana Fatima ba kya wahalhali zahiri ki soyayya zahiri ki ke dai ce dai in ba ke to baya nan zancen kauna in ba ke to ba wannan ke dai ce ta tilo mai dakin kenan ni fata na mutan kinki na wasu sani du an ba awwal ke daga nan kin zama yar wando kin zama yar wando kin zama yar wando awwala Aliyu Fatima Tahir nai ban kwana